Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa tare da ku. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin sanar da ku bidiyonmu idan mun ɗora. Mun gode. Kun san me? Don Allah ku jiye ni da kunnen basira ku taya ni. Senior sister na ne, yau aka kawo kuɗin gaisuwan aurenta. To shi ne. Bayan nan shi ma wanda zai aure ta ya zo, amma kun san me zai faru? Suna ɗakin baƙi, ta ce na kai musu ruwa, sai na je kai musu ruwa mai zan gani. wallahi wannan maza tsinannu ne kawai. Wato gayan tun ina level 1 muke soyayya da shi, bayan na shiga level 2 ne muka samu matsala da shi. Kai, ban san yadda zan fahimtar da ku ba, na rabu da ganin shi. Irin soyayyar tsakanina da shi ina cikin tashin hankali. Gashi kuma yanzu iyayenmu yana ta murna tunda can garin za a kai ta. Zan daina zama cikin camp, zan dawo gidanta da zama ne kawai. Shi kuma munafiki bai nuna ma ya taɓa ganina ba. Shi nake yi kamar na ƙwalla ihu yau, na rasa na gaya mata ne ko a'a. Shin ya za ta ɗauke ni, ta kamu da son shi? Gashi tututu bikin bana jin zai wuce wata 2, na shiga uku na. Wallahi in an mutu a wurin mutumin nan ban san halin da zan shiga ba. Wato abin da ke faruwa, babban matsala na farko shine ni damuwa ta kaɗai zama a gidansa. Wato asalin abin da ya raba mu, duk ban san kowa a nan by face ba, amma with faith na ji na aminta da ku. Ba komai ya raba ni da Bashir ba, illa iyaka kawai dare ta ɗan iska ne. Sannan dalilin wata ƙawata na rabu da shi, saboda idon shi bai zama guri ɗaya. Ya ma za a yi yanzu a ce addanmu zai aura? Sannan addanin namu baba ɗaya ne ya haɗa mu. Jo mamanmu ce ta goya ta, amma yanzu in na shiro da wannan magana ana iya tunanin ina mata bakin ciki ne. Wallahi na rasa abin da yake min daɗi. Honestly yau ina cikin damuwa. Ita dai addanmu ta haɗu da Bashir ne a waya, ba a ko'ina ba. Ni ban taɓa tunanin cewa haɗuwansu a waya zai iya kawo har maganar aure ba. Ni kuma a gaskiya ko lokacin da iyayen shi suka zo gidan mu tambaya, ban san iyayen shi ba tunda ban taɓa zuwa gidansu ba. Kawai yana zuwa hostel ɗinmu ne, yana ɗauka na mu yi hira. Daga nan makaranta muke haɗuwa da shi, shine maganar gaskiya. Ban taɓa zuwa gidansu ba. Iyayensa sun zo gidanmu har sau 2, amma shi tari duk lokacin da zai zo za a samu akasi na yi tafiya. Yanzu da maganar auren nan kam yakan kama ya zo, amma kai ni ina ji a jikina lalle Bashir ya san da yar uwata ce. Idan ko har bai sani ba, yanzu da ya sani, shi ma wanda tunani yake yi a cikin hankalinsa. Ina ta tunanin kamar na kira shi a waya, amma ban sani ba, kar na kira shi